Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai da sauran kowa da kowa ma, ina mai da jawo hankalinmu akan mu yi hattara a 2023 mu san jam'iyyar da za mu zaɓa. Wallahi tallahi Allah ɗaya kenan da na zaɓi jam'iyyar APC gwara na yi asarar ƙuri'ata a 2023 ya zama da cewar ban zaɓi kowa ba wallahi ko kuma ta faɗi, sabida irin cin mutuncin da gwamnan Lagos da shi da wannan Tinubun ake yi wa mutane rashin mutunci, ana cin mutuncin al'ummarmu. Ku kalli yadda aka rushe gurare a cikin garin Lagos, Mile 12, gurin da ake kira da John Block, yadda aka ci mutuncin talakawanmu, Hausawanmu da Yarbawa musulmai, yadda aka ci mutuncinsu. Ni dai wallahi da na zaɓi wannan bawan Allah, gwara ya kasance na yi asarar ƙuri'ana ko kuma ƙuri'an nawa ya faɗi kwata-kwata ya kasance ban zaɓi kowa ba wallahi. Yanzu zan sa muku bidiyon ku kalle shi, amma da Allah muna so idan wannan shine shigowarka na farko wannan channel ɗin namu mai albarka, ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Yanzu zan sa muku bidiyon, gashi nan za ku ga shi. You give it to them. To nan dai shine ainihin gurin kafin a rushe shi. Kun ga yadda yake nan guraren ba? To kun ga yadda gurin yake kafin a rushe shi. Kafin a rushe gurin, kun ga gurin yadda yake. Guri mai ban sha'awa, gurin da ake kasuwanci ake samun na abinci a guraren. Kun gani dai. Yanzu kuma bari ku ga yadda gurin yake bayan an rushe shi. Bari ku gani. To kun ga yadda aka mai da gurin yanzu. Ko sha'awa babu, an gama cutar da al'umma. Kun gani dai. Dan Allah ku duba, kun fa gani. Kun gani yadda mutanen abin suke ta jimamin shi. Kai Allah ya saka musu. Allah wadai da wannan mulki. Allah wadai da wannan mutane. Kun gani dai. Hello?
To kun dai gani dai, sabida haka Allah ya saka musu, Allah ya bi musu haƙƙinsu. Kun dai gani.